La vagina, la vagina, la vagina, la vagina. Kuyi mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne da zaran mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a muku alamar sanarwa, ba ma iya wa'annan ba sauran fina-finan kanet baki ɗaya za ku ga muna iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu a kan duk mun kawo muku duk wasu abubuwa da kuma duk wasu shirye-shiryenmu masu ilmantarwa kuma su haɗa su nishaɗantar kuma su haɗa su faɗakantar da masu kallo da kuma sauraro. Kuma shirin fim ɗin labari na shiri ne da kuke kasancewa da shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan da kuke gani. Kuma ita kawai za ku ci gaba da ganin wannan ƙayataccen shiri namu wanda yake ilmantarwa kuma yake nishaɗantarwa kuma yake haɗakantarwa, wanda kamar yadda muka faɗa muku za ku ga akwai masu amfani da wa'annan shirye-shirye da kun shiga ku ga ba shi ba ne. Muna ƙara kasancewa da bibiyanmu da kuke na ƙara jin duk wasu shirye-shirye na wasu ilmantarwa kuma su haɗa su nishaɗantar kuma su haɗa su faɗakantar da masu kallonmu da kuma masu sauraro. Mun gode dangane da ƙara jajircewa da kuka yi mana a kodayaushe kuma a kowane irin lokaci.